An sha ruwa, an sha ruwa, an sha ruwa lafiya, an sha ruwa. Barka da shan ruwa. It's time for buɗe baki. Zahaba zam'u wa bitallatil buruku wa sabital ajri insha Allah. Makoshi ya juku, ladana ya tafi, ladana. It's a say of Muhammad Nabi. To aboki ku tashi ku ji, in kun zo yin buɗe baki, ku yi addu'a kan ku fara ku ci. Ya ce nan take za ta tafi. It's a sunnah of Muhammad Nabi. To ya kuma zan ki in yi. Ya Allah save me, all my ibadah save me. My bunch of sins forgive me. When I mislead you guide me. Allah ka bani, mata ta gari ka bani. I need money ka bani, ya'ya na gari ka bani. Kuɗi a bani, aljanna ma a sani. I born to up ka bani. When I mislead you guide me. My bunch of sins forgive me. I born to up ka bani. Aljanna ma a sani, aljanna ma a sani. It's time for buɗe baki. Makoshi ya juku, kishirwa ta tafi, ladana ya tafi, ladana ma ya je insha Allah. It's a sunnah of Muhammad Nabi. In an zo yin buɗe baki, a samu ruwa sai a wanke baki, sannan dabino a fara da shi, sannan ruwa sai a bi shi da shi. In ba dabino a fara da shi, ka samu abinci ka ƙara da shi kaɗan, sannan sai ka tafi. It's time for buɗe baki. Zahaba zam'u wa batallatil uruku wa sabbital ajri insha Allah. Ladana ya tafi, makoshi ya jiku, kishirwa ta tafi, ladana ma ya je insha Allah. Forgive me, Okay, moms, I want to say thanks to all mothers out there that used to spend their time cook for us. You know, suma suna so su ji tafsir, suna jin wahala azumi, suna jin wahala kishirwa, amma suna tsayawa a gaban murhu ko gas su dafa mana abinci da kunu da sauransu. Gaskiya muna godewa, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana azumin mu gaba daya. Muna son ku iyayenmu da yayinmu da kannanmu, Allah muku albarka.